To shi kenan. Ba matsala. Wa alaikum salam. Kawata? Ya aka yi? Ya kike? Lafiya ƙalau. Ya garin? Lafiya lau. Ya lafiya ko na ganki kaman kina cikin damuwa hakan nan? Ke dai kawai ki bari. Fa ƙawata ne za a yi auren ta sauran kwana 3 suke kirana suna ce mun wai aure sauran kwana 3 wai ni ce kuma babban ƙawa. Gashi kayana duk na sa saura na kyauta kuma inda nake zuwa siyan kaya kin san yana da nisa kafin a siyo a zuwa ɗinka kwana 3 ya wuce. Kuma kin san wurin aure ana zuwa a kece raini ka sa tsohon kaya ai bai yi ba sabon kaya ne saboda a kece raini kar wani ya raina ka Wannan shine matsalar ko? shine kadai matsala To ai kawata ki kwanta da hankali. Yasa ai ka zo kusa. Ai yanzu muna da katafaren shago a garin nan, shago Alhaji Mahmuda. Ga inganci ga rahusa. Sannan kuma inda za a je a inda yake zuwa yiwo sale. Haka yake zuwa sayar yadda aka bashi farashin kaya haka yake zuwa kaya. kai dan alƙawata Sai ki kuma ai mu yanzu ci gaba ya zo mana ai. Mun ka ba ku wani wannan ni yanzu ko da sai ka ba na zuwa wani nesa a nan nake zuwa na siyo kana duk wani abu da ka sani su shadda ya atamfa les ne doguwar riga abaya komai da kika sani nake nufi da namu na mata. Akwai shi a wannan shagon Alhaji Mahmuda. tashi kira ka da shago A gawata ko ta hankali ki mana ki haƙuri yanzu dare yayi kuma kin ga zan tafi ya don Allah kai mu safi karfe 6 zan so miki sai mu tafi to Allah ya kai mu yawa zan biyo miki sai mu zo shike Na? gaskiya ka kawata gaskiya ashe da gaskiya ku tashi mai wuri ya zo ranka ya magiya sanadin mu wani ransa zai yi daɗi daga jin mu wasu na ta marmarin mu ba su gan mu kyashi yake hana gunsu Duk muna haɗa komai da komai a nan gudun. Fatina ga su nan manya-manyan turamen zannuwa, hatta kayan jarirai duk ga su nan. Ba ma tsawalawa kayan mu ingantattun kaya ne. Abin da ya ba a cewa komai sai wanda ya zo gari. Gezina, lana, shadda, wa gambari a nan nake zuwa in zaɓa. Idan kana da bukata ka zo shagon Alhaji Manu a bakin kwalta kusa da White House. wanda yake garin Ashaka layin anguwan Kara. a kan su fashion botin zare na jibi da na zigza da na komai da komai in abin da ya shafi dinki ne akwai shi sannan kuma wannan shago babba ne duk wani abin da kuka san ana saidawa idan akwai shi a Kano inda abu ne ya shafi na suturan dan adam akwai shi a cikin wannan shago muna iya kokarin mu ko da babban kaciwa kake so da sauransu Alhaji zai yi magana da kai kowa miye ne abin da babu za a kawo maka shi idan kana son abu ka zo ka kafin talata in ka zo ka kafin talata za a yi kokarin kawo maka shi insha Allah Ga sauki ga rahusa kada ku sake a ba ku labari. yi maza ku garzo shagon Alhaji Manu ne namba 1 2 Bakin kwalta kusa da White House. sai kun zo sai kun zo. sai kun so Sai kun zo. Sai kun zo. Sauki ga rahusa. sai kun zo Yaske. Daga. Komai fes. Komai ras. Komai fes. Komai ras. Komai. Ha. Look at my raps. Look at my face. Bust a rave. Farashi mai sauki a shagon Alhaji Manu sai kun zo. Komai fes. Komai ras. Komai fes. Komai ras.